ce da sadakoki. Idan damuwa ta yi muku yawa ku yi maganinsa da sadakoki. Wani alhaji ya same ni ya ce malam damuwa ta yi min yawa, ni ce mika damunka. Ya ce bashi ya kabin mutane, bashin ya kai miliyan 200 da kusan 70. Ya ce kuma bai san wadda zai yi da matsalar gaba. Ni ce ka yaye musu tun da ka haikari haka nan, ce ka yaye musu. Ya yi shiru ya ce malam yana yiwa, ni ce shina yiwa, ce ka yaye musu. Ya yi shiru ya ce na yahe musu malam, na yahe musu. Ni ce to ka jira abin da zai auku. Ya tashi yana komawa gida ya ce sai an kasa wani babban gida kasuwa, ya sai shi naira miliyan 400. Kwana biyu sai ga masu saye ne sun to sun sai miliyan 650. Sai ya ɗaukewa ya ce malam ka gani magana da ka faɗa min, kaji abin da an kai. Ni ce to ka zan kai haka nan. Sadaka ce Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce wa an tasaddaqu ku yi sadaka khairul lakum, yayi muku alheri in kuntum ta'lamun. Ita sadaka tana gusar da damuwa, tana kawo yawan arziki. Yanzu haka alhajin ne ya ce wallahi ni malam da bakin ciki ya mi yawa, sai in shiga gida in ci ko aljihoina da kuɗi, sai in hito kwata sai in bashi ce wallahi malam ba su kariya, sai na jire na duk bakin cikin na ya ɗebe ya koma wurin